kamfanin Visual Art Concept su ne suke tallata muku sabon shirin su dashen dabino. Masu kallon shirin Hausa naku ne shirin da ake talla a yanzu. Ya zo da nuni akan rayuwar 'yar aiki da ake ɗaukowa don raino ko taimakawa. Tabbas shirin dashen dabino ya isa da ba da tafuka. Irinsa kuke nema, irinsa aka yi muku. Da shi za ku fahimta, shi yasa aka tsara muku dashen dabino. An dasa shi ku siyo ku ciri 'ya'ya. Kuma 'yar aiki na ɗauko ne kula da mutula. Mu'amala da kaiwa da komowar Murjanatu cikin wannan gida shine yake hana Abba sukuni. Santa yake yi da mummunar ma'ana. Yana kallanta a 'yar aiki, don haka ta karfin tsiyama shi fa ya dage sai ya kawar da budurcinta. Kash, na ɗebo zance na yi shiru haka. Ku nemi shirin don haka ya cimma burinsa ko ta gane shi. Hakika za a sha kallo. Bakin duhun dare ya jefa zargensa a ciki. Kar ku bari fa kallo ya bar ku. Dashen dabino gab yake da fitowa. Kin manta kashe da muke a cikin gidan nan ko? Murja faye ne ma. Ta yi kuka da roƙon mabuwayi. Suna da ruwan wanke kararren jikinta. Sun watsa ƙaiƙayin ya sake tashi. Dashen dabino madashinsa baya cinsa. Ta da su amma su can su ne da 'ya'yan. Kar ku saki a baku labari. Dashen dabino na nan tafi gare ku. Daga yau ko da akan hanya na ji an ce ka saurare ni. Wallahi sai ka yaba ma. Haba Alhaji. Wasu kake yaran nan su tutu ne? Kya munafuka annamimiya. Wani ba abin rubutun sharri. Man Entertainment ga wani irin garke sun cire masa sakata. Fikokin damusoshin cikin kewaye farare. Sun yado na gari dunkulallen tukuici cikin shirin zuwa da kai. Mun ji yau a Hausa ashe zuwa da kai ya fi sako. Lallai mun goda Allah shi ya nufa magana da aure. A yau mu daga hannu mu goda Allah da ya haɗa mu. Rana ta farin ciki ce ga dangi sun zo su taya mu. Aisha cike yana da amfani wajen ajiye sirrin. Ba wai abinci kawai ba zai rufe sirrikan mu a tare. Wani fitaccen attajiri mai hannun kyauta cikin gidan Alhaji Yusuf Ali Dan Hassan Mai Dala. Layi ake yi saboda yana kokarin taimakawa musulmai. Yana da kamfanonin da ya kafa ake ta hidima. Mai dala ka san wani tantan ba. Sama za gudu. Ki gudu sama sa su walwaze. Sama za gudu. Yusuf mai dala uban gayya mun ji mun gani. Allah dan isar Rasulullah. Mun ji mun gani. Allah dan isar Rasulullah. Mai dala uban gayya. Labbaika ubangijin Musa mun amsa kira. Allah dan isar Rasulullah. Mai dala uban gayya. Labbaika ubangijin Isa mun amsa kira. Allah dan isar Rasulullah. Mai dala uban gayya. Allah dan isar Rasulullah. Taimakawa Alhaji Yusuf Mai Dala Allah mun ji mun gani. Jagoran da ya sanya idansa cikin kamfanin wani mai bargurbin zuciya. Tashinsa aiki sha barikin ya da kima. Waye haka kuma yaya ta kare da shi. Sun kulla junan iyalansu da na yayansa don bar ruwan zumunci zuwa da yafi sako. Ku sai shirin ku watsa ruwan kwantarwa. Iyalan wuta ta kama cikin su an ce an hana ba za a bayar ba. Amma Hajiya kin zama ciki mai matakin tafiya. Ni da abin da nake so ga miki kenan. Mu samu hanyar da yaran nan za su gane ainihin abu da muke. Muddin kace zaka jajirce a wannan abun. Allah ko tuce za ta raba mu da kai. Wani irin ciwo ya hana auren zumunci. Wata barbaɗaɗɗiyar cuta ta tsinka kullun haɗin masoya aure. Ya talauce ya shiga nadama. Gori da gujewa ya yi nisan gudu. Tabbejan. Ku je da kanku ku mallaki shirin a kasuwa. Zuwa da kai ya fi sako. Kar ku bari a baku labari. Shiryawa Ladi Dalhatu. Bada umarni Balarabe Murtala ba. Na tsaya kana kumbiya. Ka ka fito fili kai wa mutane magana. Kai kanka ka san cewa S ne S. Zuwa da kai. Ina cire shi wallahi ina cire
sai ka dauko gidan da kake ka kawo gidan ka kuma wallahi ba so ba min littafin a yi haƙuri malama. Ba ta kuma karanta kuma. Ko ajiya? Da ke jira. Da fito. To, yawwa. Ka fito? To. Na yake. Kun ga Allah na tuba. na yi da ke kowa karatu kinki amma yanzu ga cikin zakanki zaki wallahi ne kunya nake ji gode da ni alhaji in ji in zauna a makaranta ɗaukar karatu ce muke aka yi gemu yana hana wasa ne ko kuma yana neman ilimi to ga mu kun daura dan ba Allah ya ba mu sa'a to amin to maza mu tafi to sai mun dawo wannan fa ba yaya ai ba sanin abin da kake faɗa ta sa TV a gaba to maza dai mu fice ko kana faɗa su wa'ina jin ka Indatu ke ni makaranta zan tafi ki kula da yara kin ji banda faɗa to Allah ya sa baby na sai na dawo a ba ajiya na ki zaman ki a gida ko ga antinki ko ga yaya ku zaman ku ko yawwa baby na yawwa na ki zaman ki a gida ko duk wanda ya surutu ki rubuta min sunan yan surutu kin ji ko yawwa zan kai miki alewa abban ki na jira na to Allah ya sa Fatima
zan aiko da saƙon tawaja ta wajen haba goggo cikin daren nan ke baki bacci baki hana mu kuma bacci ki zauna ki ta wani karatu ke suwai ba kin ga ki fita ido na ce ki fita ido na ina ruwanki da karatu na ba na son shigantaka na ruwanki da karatu na ga ka in karanta maki ne nan hada baki in karanta abuna kyali ne ba na kusa da zan aiko da saƙon ta wajen in karanta maki mu je mu ki kyale ni in dai nan ne baki gane ba kyale ni in karanta abuna kin ji tun wajen matan kawunki ne na dauki darasi wani kawun na hukuku Usmanu zan baki naira da shi ma 150 saboda kudin gonar shago da aka saya da kuma naira 50 kudin kayan abinci sai naira 40 albashin mai da kuma sauran bayanai zaki gani to ni me zan gani ni da ba iya karatu ne ba ai da abin da kai yayi daidai amma kada ka manta kar ka dawo ba kayan abinci a ja karki da in Allah da idan na tashi daga office zan biyo ta da sai ga ta kadda ga ta yau to ka tafi da ita na gode sai a tashi baby ta yi bacci ci tana makaranta. to inda sai kun dawo baby Zara, na amsa da abin ga umar da ce sa ta gaba. Kai za a yi sai dai mu yadda Allah wani ji ba ta lafiya. Wallahi ta bani so. Ta kuma bani tausayi. Ga abinci. A'a, ni ba ci abincin nan ba saboda ni kin ga akoshe nake sannan kuma na zo na ga tanjido hankali na ya tashi. Lokacin da gaba nake faɗuwa ba. Kai lalle ciwo. To, kin ga Zara, da auki da abin da ya kawo na zo in ga miki ana kiran kana neman ki. Interview na kici an dace kawata an dace to alhamdulillah dan Allah da annabi kawata karki nisa wannan dan Allah ki zo saboda yana da muhimmanci a gare ki kin ji na yadda zan zo insha Allah karki sani kunya wallahi ba gobe ne wai gobe ne karki sani kunya zo ai to shikenan ya wannan haba sai Allah kullu sai kin wahala ba wahala mis ba fara wani wahala kuma ga wannan idan sani wannan kuma ki kudin mota to shi ke gari na wayewa dan Allah ki shirya ki in Allah ya yi insha Allah ina jiran ki kada ki bani kunya Allah ya san ki na san da zaki bani kunya ba sanan mu ce na umma rakata shi ke nan bangiji Allah baki sauki na gode na wuce dole nake wannan shi to Allah ta sauki amin ki gaide gida ta san su alhaji ba shi kenan sai yau Zara Na'am yalla bai. takardu sun yi kyau Na gode. kuma yadda Allah ya baki basira a rogar shi Allah ya muke kira da kyau to kamar da nake ce ina na gaya muke cewa a muke alƙawari wannan aiki kuma kamar kin ma da shi ba magana Na gode. Allah ya sa da sai dai ina tabbatar miki a matsayina wanda na san sirrin komai kin gane ko wannan aiki kamar yadda nace miki kin same shi
amma abin da nake so da ke yanzu harkar duniya cuɗanne da cuɗanne saboda haka in kika zo ya ce miki kin samu aiki ai ba ina nufin na abu ne ina nufin dai aiki da ya samu dai amma zara in ba za ki ɓata rai ba kamar yadda na fahimci waye ya ce ka waye ba ki da matsala ne wannan kati address ne na rubuta na guest house ɗina so kamar yadda na gaya kin san harkar duniya cuɗanni so na san kin fahimci abin da muke nufi don na san ba matsala saboda haka aiki kamar da na gaya miki ta samu ba matsala ni ba yar iska ba ce Zara ina fatan an dace ko ki share wannan mutumin kawai ni gaskiya na haƙura da wannan aiki wallahi na haƙura da shi ha ba Zara ya zaki bani kunya haka Zara ban saki da haka ba dawo bayan labai ya za ka sani kunya haka na kama babbar haka ke burin ga miki in yarinyar nan ta sake dawa wurina to ba ita ba har ke zai shafe ki wannan shine report din naku shine yana turo mun sani ka ce damun da report din nasa assalamu alaikum ya barka da kai sani duba wato sani saboda bana nan shi yasa wato sai kai ke yin abin da ka ga dama a cikin ofis din nan da kuma gidan nan ko sai kai da abin da ranka yake so kake abin da ka dama ko to bari ga ma gaskiya ba zan amince da irin wannan ba ka zo ka rika ja min asara kurin ta baka da ba dalilin yadda ka dama ina sanar da cewa fa kai ne ja gaba fa wajen batan naira miliyan 2.5 a cikin ofis din nan ba kai gashi kana gani gashi na kuma gashi anan ka ga yadda ranka ya ba ni kina to ne kuma ne kana jina da kyau na riga na ga mai hukunci na ga alama gara yanzu a cikin ofis din ne dinga aiki na ni kadai in na yi asara na sani ne asara in na samu riba na sani samu riba ka mun jami'in da na ga maka ta shi akwai shirin da inda ya wuce kai a abubuwan da kai
an gama. Gode Allah ya bani. Ajiya ana hamma? Ke da anti? Ya gama. Sai a je a yi ta kwalliya Zara. Gashi. Bibina. Bibina na. An ga anti? Kin gaya mata? Saƙonki? Kin yi hamma ƙuran? Kin yi shiru. Amma wallahi a jaɗi kin ne ya yi kyau. Ko? Bari in ba da kuɗin ɗinki. A'a, ba kuɗi na tambaya ba. Idan kika sa saurayin ya zo, in ya biya kuɗin kwalliyar, to sai ki zo ki biya ni kuɗin ɗinki. To na gode Hajiya, na gode Allah ya sa ga alheri. A zubo wa Zara abinci. Aha ba ta jan gaskiya kika tafiya zan ki. Ai sai kin tafi da shi. A zubo mata ta tafi da shi. Nan ba gida bane Zara, ai an zama ɗaya. In baki ci ba ma yayi ta ci. Kullum in na zo wahala a ciki kenan. To na shi. A Islami. Na wahala abinci da ke karɓa kawai. Na gode. In ban da abinki, ai an riga an zama ɗaya. Nan gida ne. Abinci kuma Allah na tuba ka bada abinci mai kai. Wanda ka bada shi ne rabanka. Insha Allah. Allah ya saka da sai na zo kawo kuɗin. Kuɗin me? Abo to in saurayin ya zo. Ya kika yi kwalliyar ga jakar to ko kin manta. Ko kuma In kika yi kwalliyar. In ya ga kwalliyar ta yaba to za a ba ni Zara ne? Za ki bi ta? To Zara za ta bi. Ki zauna a bikin ji sai in na zo sai ɗauki. Ki gaishe su. Sai muna gaida su. Za ki bi aikin santa. In ta ganta makale shi kenan kafarta. Zara, ina gajiya? Lafiya lau. Yaya karatu? Ai karatu an daɗe da gama. An gama? That is very good. Congratulations. Na gode, thank you. Yawwa. Yaya gida zaki tafi yanzu? Zan tafi. To, yayi kyau. To tsaya mana barin baki. Zo mana Zara. Ga wannan kiya shiga taxi ko? Yawwa. Madalla. Zara. Na'am. Ina ganin in Allah ya yarda zan zo dubiya layin gobe-goben nan. Yaya zan sami ki a gida don sai ki zo mu dan gaisa ko? To ba laifi in dai ka san zaka zo ai ba wani matsala bane sai in jira ka. Zan zo insha Allah. To Allah ya kiyaye. Madalla. Zo mana. Wannan kuma sai ki dan sha lemo ko? To na gode. To madalla. Yawwa. To madalla.
Alhaji wai har yanzu kana nan kana fama da damuwan nan? Wato abinda Sani ko kaɗan bai kyauta mun ba. Wai Sani a ce sakon da ɗauka na bashi akan ya zo ya kama wannan yaron nan bai kama ki abin da ya kamata ba. Saboda kawai ya ga cewa ke biki boko ba kuma ya san kewa da kin bayanin komai ba. Alhaji kenan. Ai Sani dan uwanka ne. Kuma ma Alhaji ko wallahi duk laifin kai wannan. Kai ne babban mai laifi. Laifi na? Kwarai kuwa. To ya kai zama laifi na. Tun farko ya kamata ka nemi wani bare wanda ka yarda da amanarsa. Ka haɗa su da Sani su sa ido akan dukiyarka. Dakta da Allah. Sani dan uwana ne na jini. Kuma yaron nan ya fahi karatu na boko ba wai bai ba. Dan haka ya zan hada shi da wani bare har zuwa ta taya mata da wata sana'a. Duk wannan al'amarin ke ce bai laifin domin da kin yi boko da ka ba ta faru ba. Haba Alhaji. Gode da ni yanzu in je in zauna a aji? Me zan fahimta a kwakwalwata? Ni dai kawai ki kyale da kawai ji da abin da yake damuna. Ai shi kenan. Amma duk wannan mai sauki ne. Wato kasancewa ta shugaban wannan kamfani daga yanzu ba zan sake yadda da irin abubuwan da suke faruwa a cikin wannan kamfanin ba. Saboda haka duk wata mu'amala ta shige da fice na kuɗi da za a yi a kamfanin nan kai tsaye kurun waje na sa su. Hakika matakin da ka ɗauka ya yi daidai. Kwarai kuwa. Dama haka kuɗi ya kamata ya kawo shi kai ko sani. Da can tsawon lokaci baka gaya min za ka yi aure ba, sai yanzu da tafiya ta tafiya sannan za ka ce min wai za ka yi aure, sai dai inda wata manufa a tare da kai. Baraka, ni ina so ki kwantar da hankalinki. Kin bayyance ni babu wani abu da zai sauya, da haka ina so ki kwantar da hankalinki, ba wani abu ne na tashi hankali. Ni yanzu abin da nake da tsarin tunanin yi shine ina so ne in samu wacce ta yi makaranta in aura, saboda za ta taimaka min wajen gabatar da harkokina. Kuma dan Allah ba Alhaji a bar wannan magana, ka bar wannan magana kawai sai da safe. Baraka, to sai kun dawo. Ya samu. Yawa. Ke menene ya kuka dawo? Fasa tun mun buci a da lafiya. Ke na faɗa baki ci bane a da lafiya. Allah ya kiyaye hanya. Baby bye bye. Baraka, na kula cewa har yanzu kina cikin fushi. Fushin me nake yi? Ka zo min da wani karatu ne mai ya fassara. Tashi. Ɗauki ɗaukar. To, ka ce min za ka yi aure Alhaji. Dole hankali na ya tashi. Saboda rayuwa ta riga ta canja.
ban san wa za ka aura ba, ban san kuma wace ce ba. Muna zaune lafiya cikin rufin asirin Allah da mu da 'yan 'ya'yayenmu. Ka je ka auro wadda za ta tashi hankalina, ta tashi naka, ta raba mana kan 'ya'ya, zamantakewanmu ta zo ta lalace. Shi isa nake so in san wai ma wa za ka aura. To, barka, ni dai har yanzu ina da lalibe tukuna. Kuma ai da hankali na, ko dai wa zan aure, ai ba zan aure ta ta da hankali ba. To, ni kuma barin baka shawara ko kuma zaɓi na. Waya Allah in ka gani ko ya yiwu. Me zai hana tun da aure kake nema ka auri Zara? Zara? Kwarai Zara. Zara, kaka tana da hankali, ga nutsuwa, kuma ka san tana da tarbiyya a gidansu. Kuma daman ta kammala karatunta. Kuma ko dan alakarta da 'ya'yayenmu ya kamata a aure ta. Ni ina tabbatar maka da za a samu zaman lafiyar da ake nema 100%. To amma barka kina ganin za ta amince kuwa? Me zai hana? Ni da kaina ma sai in gaya mata. In kana jin kunya. Me za ka kana na biti? To je can. Yawwa. Kin ma tana mabarin dauko kyamara, dauki mu auto. Kamala. Dora. Yawwa. Mun gwada. Dauka mu auto. To, sai mu zauna ko. Ko kuma ni da mu zai ko. Yawa. To kai zauna a shi ba ita. Shi ma saƙon ko ya ce ta daga haka. To, ina ganin abin da zan yi, in dai saƙon kuɗi ne zan dinga aikowa kawai ta joint accounts ko in yi so kuma wani saƙo ban da wannan zan dinga aikowa ta kauriya. To ai kaga komai zai zo da sauki insha Allah. Na ban dai zancen kuɗin ne amma dai tunda kuma ka ce zaka aiko ai shikenan. Shikenan za a tafi da kawai. Sani iyakacin kokarin mu maka komai ya tafi daidai. Tunda kaga yanzu a gida ni da ita ne. Ba kamar waccan tafiyar ba da kai ni kadai ce. Haka ne. Kuma insha Allah za ka zo ka tarar da komai yana tafiya kamar kana nan. Gaskiya ne. Barka dai ka turo mana da sako. To babu damuwa. Ita insha Allah. Aje a raka abba ko baby. To, da yake cewa mu? Amma duka kan manta da alƙawarin mu. Ba na sarka ba? Har na sanayi. Amma fa Alhaji Dubai za ka sai mana kaka sai mana Saudiya. Wannan ba komai ina sanayi insha Allah. To. Saboda grand din Dubai ya fi daraja.
ina baba na shi kuka biyo shi gaba ɗaya haka? Ke, baba ta ji can ina? Can ƙasan turawa. Baba, za ka yi tafiya ba ga babu kyau ni ɗauka ce. Zo mana, ai jiya ma da na dawo kina ta bacci. Jiya da na dawo ma kina ta bacci ai. Ko? To ba wani matsala sai na dawo ko? Yanzu abin da nake so da ke. Kina ji na? Ki mun addu'a. Kin ji ko? Addu'a. Ki mun addu'a. To umma da anti sun ma addu'a? Shi yasa nake cewa ki ma ki mun addu'a. To zan yi addu'a na idan da sallah haka dawo. Yawwa, to madalla. Allah ya sa. Babaya. Barka da yamma. Mallam sai barka. Ina gajiya. Masha Allah gashi. Ai mu yanzu babaya alhamdulillah. Tunda Allah ya kawo ki wajen yanzu muka san cewa za a aiki. Dan za a dan zaki. Sani menene wannan? Reporting. Shi da reporting. Ki duba da kyau zaki gani. Sani. Alƙawari ɗaya zan yi maka. Kai gaggawa zuwa ka report na gaskiya da gaskiya. In ko ba haka ba, zan mara wa Alhaji baya na gurin Salama ka da duk kuma wanda yake da sa hannu a cikin wannan takardar. Na ga maka kenan. Za ka fita ko ba za ka fita sai ka da shi. Na ga alama. Kullum sai na yi sabis. Ina fara magana. Suna kallon su sai su bar su hau min keken nan. Su ta faman min jagwalgwalo. Alaikum salam. Me da me kika dubo babu? Don sun ga shinkafin mu yayi kasa. Babu makaroni, babu taliya, sannan kuma babu indomie. Za a dinga dafa ma yara zuwa makaranta. Mai fa? Akwai mai manja ne kadai babu. To kin ga shikenan gobe sai dan Bala ya je su. Gobe? Kin ba tana fa gobe Lahadi. Zan iya samun cunkoson mutane. Gaskiya ne Zara. To me zai hana yau mu je? To ba matsala, sai mu je da. Ga dubiyar gwaggo. To idan muka je kasuwar daga ta sai mu wuce.
Zara, kin ga nan gurin? Kin ga wannan trader? Ai da nan Alhaji yake da teburin neman abinci, a nan ya fara kafa tradersa. Lallai. Kafin Allah ya ɗaukaka shi ya koma birni, ya fara siyan kayan abinci yana kaiwa kudanci. Kai sannin ku da zuwa. A'a an sha hanya. Ina mai gidan nawa aka baro shi ban gan shi ba, ban ga kuma fitinanniyan nan ba Hindatu. Ai yana makaranta, ita kuma za ta fi wurin kitso. To shine aka ki kawo ta ni in mata kitsan? Ai da kin sha surutu. Da min ki zati. Ba ma kawo ta ki ta murtsalinta. Hindatu iyakan labari. Ai akwai fa labari. To gogo gashi akwai labari. Hadda abin arziki haka? Ai na gode Allah shi saka muku da alheri. Gashi mai gidan ku baya nan hadda wannan dawainiya kuma? Ai tun da ba ka sanin ba ku abin da aka saba yi gogo kuma dan baya nan sai a ki. Ai ba zai yi ba. Yani Allah sarki. Na gode Allah ya saka da alheri. Allah ya shi albarka. Amin. Oh, Hajiya Baraka kin ga abu dai kamar wasa. Ko me aka yi? Lokacin da kika ba Alhaji shawara cewa ya auro Zahra'u. Gashi nan kuna zaman ku lafiya. Wallahi cikin daɗin rai, babu tashin hankali, babu cece ku ce kai wannan abu da daɗi yake. Wallahi duk inda muka shiga gonku sai an tambaye mu kowa sha'awar zaman mu yake. Sai a ce wayya akai, na ce wallahi nasarar daga mai gidan ne. Haka yake. Mu kanmu a haɗe yake, shi kuma bai nuna bambanci ba. Gaskiya ne. To na gode ka Allah ya raya miki ƴaƴa. Allah ya raya zuri'a. Ki kuma Zahra'u Allah ya baki naki. Da jikoki na wajen ki. Wannan na gidan baba Hansatu. Na gidan baba Hansatu ne. Gwagwacin za mu karasa yau mu je mu gaishe. A ce ina gaishe ta. Ai gara ku yi himma. Ga shi gari ba kusa ba. To a ce ina gaida Hansatu. Allah shi kiyaye hanya. Madalla. Kiyaye nema. A ku da ana nan mana. Ai mata kunshi, ai mata sabon kitso sai ku taho tare. Allah ya ji albarka. Baby. Ai sun kusa dawo. Aure suka tafi. Wurin gwaggo. Ai kin gaya min. To Lami fa? Lami? Ta tafi kasuwa. Kasuwa? Ta kusa dawowa. Ta su dawo da wuri ko? Makaranta fa? Makabarta. Wayan tu. Ce makaranta. Oh, makaranta. Ke kina ɗatuwa da ke kina zuwa makaranta? Ni katuwa? Ke nike nufi ba ni ba. Oh, makaranta? Ai an yi hutu ya kwara goma. Sauran kwara 13 kowa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Amma alaikum salam. To, ba ki muna a gidan ki. Wallahi wallahi. Yaushe kika zo? Wallahi sai yanzu har na gaji ma ina je kauye. Ina son ma in tafi na gaji da jira. Ya gida? Lafiya. Madalla. Kun sha su hutu ko? Wallahi. Ke Hindatu, gwaggo ta ce wai baki zo hutu ba. Baki je kauye hutu ba, ba ruwanta da ke. Goggo ta zanar da ku surutu magana. Gidanku. Ke tsohuwa mata gulma, kurma mara kunne, gulma da surutu ya iya. Kin ji ko? Goggo ba ta da gulma. Gidanku. Ita kakan ki ce. Wallahi hajiya. Kin sha surutu. Sosai. Yanzu ma har makogoro na ya bushe. Saboda surutu. Inda jiki na gashi nan suna yi da yaduwa. Da bari shiga ciki. To shikenan hajiya. Ni bugun ka zauna. Mun sha kauye. Na ku kawata. Mun sha kauye. Na kawata. Wasu ke Salma an samu duniya an kyale ni. Za a yi manta da ke babbar kawata a bar manta da ke ba. Daina ma wannan maganar kincin da yana ba ta mun rai. Ina ba. Kyawa ga wanda da ruwa a gaban ki. Da ati? Tambaye ta. Da banta. Da ba biki ruwa ba. Da mun duk zaman da ake ba ruwa ba komai a cikin gidan nan. To, ni ban ga ruwa ba, ban ga juice ba, ban ga lemo, ban ga kwallo a madina shi. Lallai Salma. Wallahi kin san inda ce. Mutuwa ne da ita.
Ni dai kamata tafiya zan yi ina sauri. Sai wani akan ki bai isa haka ake yi? To bari yanzu abin da bari kira yayi sai ku sallama a cikin wannan. A'a haba da Allah sai yaya? Zo mu je ku sallama. Yaya? Ya batin, anti ba ta shi. Daman gaisuwa muka gaishe da babar Alhaji. Daga nan kuma ka biya gaishe da Ilanta. Su ta ku ta zama da tun da har kuna yawo kuna tafiya kuma tare. A haka ya fi daɗi ko? Kishiya? Ni da kishiya? A wallahi san dai kowa ta tafi shi. Ba na kaunar kishiya a rayuwata. Ni dai amma ban san ko ke ba. Salma suna ba ki mana abun dariya. Kai sai yaushe? Yau zan tafi. Amma dai na son ga miki a hankali. To dai. Ya hankali fa. In baki ji ba idan ta yi wari na ji. Na dai ga ni. Na tafi. To shi kenan. Sai mun yi waya kenan ko? Sai mun yi waya kira ki. Shi kenan bye bye. gaskiya ya labai wannan sef din ba zai gyara yanzu ba. Na dai riga na gyara wannan kujerar, zan dai bar kayan aiki na in dawo. Shi ke na ajiye amma ba na san halin ka bana. Ai ba ni da wasu. Na san halin ka. A rage ne ba ka da. Ba da kansa ba ka da. To ajiye. To. Yau gyara kujerar aka zo ko? Ya gyara kujerar wallahi ya rike dade. Sidin ne har yanzu yake da matsala. Ya ki buguwa gaba ɗaya tun da shi ne ke tafiya gagari da shi. To da Allah ma amma bai shi kawai dan da zai da aiki da zan yi a wasu. To shi ke. Ya an biya shi? To an dai biya shi kenan za a ce. An ba shi ko an biya shi? An biya shi hajiya na biya shi. An dai ba shi. To shi ke hajiya ai yanda kika ci haka ba. Amma ni dan biya shi an biya shi. Allah ka baka yi. Ni shi wanka ne na riga na sani. Ka ga ta ake da bura na ranko kada Allah ai ka zo da abin ka gane? To gashi. Na gode. Ka tabbatar ka dawo. Ai Allah san halinka. Tunda na bar kayan aiki na zan alƙawari. Zan cika alƙawari. Allah ya. Na gode. Ba komai. Na gode. Sai ka lafiya. Da Allah a cika alƙawari. Zan cika alƙawari. Ai tunda na san aiki na. To shi kenan. Sai yana jira. To sai ka lafiya. sai a fara gaba kafin Allah ya kamu jibi hajiya barka ba su waye masu bikin ku ne ba za mu je mu kwashi kabaki wani irin kabaki kuma gashi naira 10,000 cas mai uwa hannun yi bismillah a sai na ba za da ce ta ce a banki to na gode ma da gudun mawarta na gode ta ce a fara rage wasu abubuwa kafin ji Allah ya kai mu na gode da amma sai yanzu ma aka dawo ba dai tafiya ba tafiya zan yi ba dai kan baya za a yi yattawa ba hindatu abu da abata ai ni na ce ta yi haƙuri zara ta zauna
Hindatu saboda makarantar Islamiyya. Kin ga in ta tafi yanzu yaushe za ta zo sai ta yi kwana biyu. Kan kwana musu ya kama mu tafi ƙauye sai mu tafi gaba ɗaya. Shikenan Allah ya kai mu. Amin Allah ya nuna mana Allah ya kawo ku lafiya. Ni dai zan tafi. To za ki tafi. Sai kun zo ni. To shikenan sai mun zo. Bari mu raka ki. Za a rafiya? To za ki ɗaukar da kuma ni zai ɗauka. To Allah ya kiyaye. Allah ya saduwa. Mashirmanciya kawai. Waya tana ringin ki tafi ki ɗauki wani remote? Hello? Alhaji? An wani lafiya? Kowa lafiya lau? Yara lafiya ƙalau? Hindatu ce take magana. Kowa lafiya? Gata? To ga Zara. Ina gajiya. Lafiya kalau. To shi kenan ba komai. Allah da gobe za mu je mu koyo shara. Hindatu ga ta. Wani abin da bai Hello? Ya katse. Allah ya sa ibi bani. Hazu ta wuri ne ta katse. Yana ta magana ko? Sarki. Abba in ya kira zan in ce ya yi sakar ya kalli ne wasu kina da ina kasan sakar da kuma za ki tsaya da kankara Wani abu da kuna ta kasuwa mai shi sa mai kala da daɗe kasuwa ne ne. Suna da hali. sun yi kyau. Wanne kike so daga ciki? Ha ke ma kin san kalata. Wannan ai ita ce kalata. Allah ko? Ta yi kyau. Ke shi kenan. Nawa kenan? 1000 ke so. Godiya miki. Ana ƙara arziki, ana ƙara buɗi. Yau ya yi magana ne ba za mu je mu karɓa musu. Allah kai ne. Allah ya nuna mana gobe sai mu ji. Aka gama komai da komai kika da wuri ko dai gobe ma ka aiki. Sai mu tafi da wuri kan ranar nan. Sai mu je tare. Kai, Alhaji ya iya zaɓi. Ya yi ƙoƙari gaskiya. Wanne za ki zaɓa? Ko? Gwada mana. Ya gida. Aku gama sayayya ne? Wallahi an Lafiya lau. A ba ce ne iya ba. Wannan ya saka ba su kayan.
masu kayan kawai ku sa mu a cikin jirgin na sai ka kawo ba da mu ai na ga zuwa ke wata rana nan ya ji ke da wannan ne ma ai amarya ta ce Allah sarki abokiyar zama na ce da kuka zo Allah dai bai yi gaira mu gaisa ba Allah sarki to a gaida ya gaishe su mun gode ai ka ci na Allah ya ina ɗakin sa da shi zai aure ni to Allah bai yi ba kuma sai alaji ya fito shagalin biki miki amarya yi rangaji don ba kan ki an kamar mai farin ido daga ne kice amarya kin yi kyan gani fuskar ki bata daina kirkiri ba yaraye a yaraye yau da gobe dakin wasan yau biki ake na gata ba mu sa zanin aro ba yaraye in ka ji guda a yi sai gidan biki mun yi kyan gani yan mata ranar farin ciki ya ayare ya tsuntsaye ba biraci wani ya su dai ka irin muwa bora ba ta saba ba yare yau da gobe dakin wasan yau biki ake na gata ba mu sa zanin aro ba bikin ruwa ake yi kamakar ana na kanwata mawa na kawo kai har ma da na ummata amarya babu shinge da wajen ki babu tafin su jiki kiro saya don ba kanki an ka fara ba yare yau da gobe dakin wasan yau biki ake na gata ba mu sa zanin aro ba baki zo kuma kawalle duka da baki jan komai ana nunin alamu a gare ta za ta yi mai farin ciki na ne godiya kawai sun mai da dai na ga amarya ita kunya ba ta fasa ba yare yau da gobe dakin wasan yau biki ake na gata ba mu sa zanin aro ba wasan ba ma gajiyalle abubuwan da ayari mai ganga saki dalle ta homi da rawa ki amarya tashi taka taka yau biki ake na gata ba mu sa zanin aro ba yar mai farin ido daga ne kice amarya kin yi kyan gani fuskar ki bata daina kirkiri ba yaraye a yaraye yau da gobe dakin wasan yau biki ake na gata ba mu sa zanin aro ba biki ake na jikata yar yaku da kyakkyawa ki irin na tsofa amma zan iya takawa amarya kyan gaban taro san zama na auren ki ba za ki ba mu kunya yaraye a yaraye yau da gobe dakin wasan yau biki ake na gata ba mu sa zanin aro ma'anar biki zumunci dangi ba a zaman gaba riri da hukuni ba za ka yi kaki mora ba duk ɗana halali ba zai rai da iyaye ba wani gida amarya ko daren ki ba zai so yaraye a yaraye yau da gobe dakin wasan yau biki ake na gata ba mu sa zanin aro ba Zara,
cikin daren nan? Ƙarfe nawa yanzu agogo? Me ya faru? Zara, ƙarfe 2 na dare? Baki bacci ba kina zaune? Menene damuwarki? Tunani da damuwa suka mai gurbin zuciyata. Ke ku wani tunani da damuwa zaki dora wa ranki? Kin san shi fa bacci illa ne. Duk yanda baka yi shi ba sai ya haifar maka da wani ciwo. Haka ne yaya. Magana Alhaji ne ke damuna a cikin zuciya. A ce shiru makatau liƙa ba shirin dawowarsa. Zara kenan. Ai ni na riga na saba da haka. Tun ma Alhaji bai Allah bai ɗaukaka shi ya zama wani a yau ba. Tun yana sarar wake yana kaiwa kudancin ƙasar nan. Tafiya ta yi nisa har ya fara ƙetara a ƙasashen waje. Yanzu tafiyan nan da ya yi turai. Kin san kamfani ya tafi budewa. Kin ga dole tafiyarsa za ta ja lokaci. Ai shi yasa kika ga ya dan ja lokaci. To amma ai ni bai gaya min cewa ya zai kamfani a wata ƙasa daban ba. To yanzu ni kin ji daga baki na, ni na wakilce shi. Tunda ni ma matar gida ce. To kin ga ki kwantar da hankalinki, ki daina sa damuwa a ranki. Da wannan zaman da zaki wanda ki alwalaki ta nafila. Kin ga ni ma abin da na fito zan yi kenan. Ki tashi ki je ki kwanta ko ki alwalaki sallah, ki ga yawa ubangiji. Kin ji? ranke ya daɗe aiki ke yi da ranke ya daɗe Ba. lafiya Kwado kyankyaso ne dama. A'a, kyankyaso ne dama ya hau min jiki. Kasan dama ni ba na son kyankyaso. Shi yasa sai ya shiga nan gurin shi ne ke kokarin in kashe shi. kyankyaso shi ne za ki kashe kyankyaso da guduma bayan ga maganin kashe kwari No! Dan Allah zo ka kashe mu. Dan Allah ba zan iya zama a ofis ɗin in ba kashe mu ba. gaskiya ba zan iya ba kyankyason da maganin kashe kyankyaso bai yi ba sai ni zan kashe shi da guduma hajiya ba zan iya ba
labarin rayuwar wata baiwar Allah Hauwa Maina wata abace mai cike da ban mamaki kafin lokacin da guguwar sauyi ta same ta a lokacin da ta tsunduma a cikin kogin siyasa. Fidda'u. A gaskiya ban zan iya tashi daga akan abin da na tsaya akai ba zan gani ko shine shiri mai kamar sa wanda ku soji da kallo tsananin adawa zalama bakar aniya da shigo ba zurfi suka zama kadangaren bakin tuno ga Hauwa Maina ta rasa gaba ta rasa baya siyasa ta zama gobara a binin zuciyarta kaka ta iya kuma ya za ta yi fim din Fidda'u shine amsa duk inda ka zagaya birni da karkara daga postar ta ji labarin ta kau da kara a waje na ba wani wahala ba ne wannan ya kuma a gaisa ba wani abu nan wai har yaushe za ki daina gaya min irin wannan kallon har yaushe kake ganin mutane za su daina magana wannan abu idan ya irin kamfanin Blackberry kwatsam sai ta ci karo da wani maceci amma shi ba macuci bane shine Aminu Sharif Momo to watakila dai da akwai sauran rina a kaba domin ko matar Momo Sadiya Abubakar ta ga ta kanta da zuwa Hauwa Maina a matsayin abokiyar zama rayuwa ta yi tsami ta yi ɗaci har ma tana gab da ta yi harasuwa irin nasu na mata ta shirya gadar zare ba akan Hauwa kaɗai ba shi ma mijin nasu ya sha ƙarfin bakinsa ya shiga gararin rayuwa ya samu jarabawa mai tsaurin gaske turka a wannan fim din za ku ji tausayi za ku ga yadda ake tace soyayya za ku ɗau ɗimbin darasi. Fidda'u. kana tunanin me za ka ce cikin da Hafsa ta haifa a gidanka na ka ne ko dai kun yi cikin ku a waje shi yasa ka tsaya kai da fata sai da ka aure ashe dai Rahama Hassan ya ce amma fa ta gaba da Fatiha to kuma ya aka haihu a haka wannan su a cikin fim din Fidda'u wanda ya shirya shirin kuma ya bada umarni shine Shu'aibu Idris Lilisko. Fidda'u ku ne muna ku sha kallo kore kuwa ni ce mahaifiyarki mai rabo ko alluga sun tuba zai yi hawainiya a koyaushe kala take sauyi in har ka ɗaukara da kiyashi ka juyayi rigar kaya idan har ka sa wahalar juyi bakin sini matatar sharri ruwan tsari na farfasa mai wuyan sha'ani da a ce ka ɗebi farfasa gara kai rauni shi gane mai ciki da alaƙu sai da tsantsini daɗi na zance ke ya saɓani komai daɗewa lokaci yana nuni so sa ta kunyewa ko bari shari ciki da alaƙu da ɗingyauta shawaki gani da idanu da mai shiri an yi walƙiya mun hango baƙin hadiri